In kai da kyau malam ka sani, ke ma yankin da kyau kin sani. Gabatarwa da farko suna na Abdul yake. Ku gafarce ni yan matan kasa na zan yi magana a kanku. Rayuwanku tana da muhimmanci a cikin al'umma amma mun kasa gane kanku. Gaskiya ce dole zan faɗa a kanku. Wasu sun zabi rayuwar duniya suna ta jijji da kansu. Sun dauki rayuwa sun ba wa mazan bariki wai shine sun gane kansu. Ina nufin masu mun mazan cikin ku lallai sun ba da kansu. Abin takaici sai aurenki ya zo zaki raina kanki. Kina gani a fasa babu yadda zaki yi da kanki. Kin ba ta rayuwarki gashi yau kina takaici. Mu duba Allah. In kai da kyau malam ka sani, ke ma yankin da kyau kin sani.